ba laifina bane. Ba laifina bane. Ba laifina bane. Ba laifina bane. Bai min uzuri. Kai Arabi ki shiga mashin nan ko yanka ki. Ki shiga mashin nan nace. Kai Arabi Allah. Shiga mashin nan. Shiga. Shiga mashin. Shiga mana. Shiga mashin. Shiga. Yawo, shiga. Ina ga irin 'yan mata 'yan shirmen nan ne kawai. Amma za a yi ki ce za mu haɗu a nan ko mu zo. Alhaji sai faman kira nake layin yarinyar har yanzu. Har yanzu bata daga layin ba? Ba a daga ba. Yana shiga ba a dauka. Wai ina yarinyar nan ta shiga ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu me abun yi? Ko bari in kira layin kawarta mu ji. Dan Allah kirata da wuri da Allah. Yare abu ne wannan. Aya. Yana shiga ita ma bata dauka. Saki kiranta da Allah da wuri. Amin wa alaikis salam. Hafsat. Na'am lafiya kalau. Ya kuke? Wai shin ina kawarki ta shiga ne? Tun safe muke kiran layinta ba ta ɗagawa. Au, kuma haka? To wai shin bata gaya muku inda za ta ba? Hanyar digil kuma. Ok. Ta ce ba ta son rakiya. To shi ɗin shi waye ne? Kin san shi? To shikenan da Allah ki zo yanzu ki same ni a gida don Allah yanzu nan kin ji? Sai kin taho. Wai me? Alhaji cewa wai ta ce mata akwai wanda za su haɗu da shi ta hanyar digil kuma ba ta buƙatar rakiya. Shi din waye ne? To ta ce dai ta san gurin sana'an shi amma bata san ina ne gidansu ba. So shine yasa na ce yanzu ta zo gida ta same mu. To Allah ubangiji ya kama na ita da wuri.
gaskiya wannan abun fa dan kaɗan gashi sai ƙara girma yake. Ya Allah ubangiji ya mana magani wannan abu. Allah ya bayyana mana ita da gaggawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hanya guda ɗaya. Yanzu bara ta zo dai mu ga yadda za a yi. Kina ji? Kamin ta zo, bari in kira Inspector Yusuf mai hali. Inspector Yusuf mai hali, okay. Tabbas wannan dan sandan ko? Warai kuwa. Ka kira shi a gaggauce saboda yana da kokari. Shi ya kamata in kira yanzu nan. Gaggauta kiran shi Alhaji. Assalamu alaikum. Inspector. Hafsat. Shi wannan yaron wai a ina yake da zama ne? Dadi, a gaskiya kamar yadda na gaya muni, ni kaina ban san inda yake da zama ba gidansu, amma dai na san wurin aikinsa baban bola ne. To ni abin da ke bani mamaki shine last 2 weeks fa mun je na same sa yana aikin baban bola, amma ranar na gansa jiya nan yana tuka sabon mota. Gaskiya ban yarda da shi ba, ni dama tun asali ban yarda da gayan nan ba. To, ko ba komai ba za mu yi saurin yanke hukunci a kansa ba. Bari mu bari Inspector Yusuf mai hali ya zo, komai insha Allah zai bincika mana a hankali. Haba Alhaji, wai shin kana nufi har zuwa gobe da safe kenan? Ba mu san halin da yarinyar nan take ciki ba? Kai Hajiya, ba na so ki ƙara mummunan tunani akan yata. Ki kyautata mata zato. Insha Allah duk inda yata take tana cikin koshin lafiya. Ba na san irin wannan dan Allah. Hafsa, je ki gida. Amma abinda nake so da ke wannan abun ya zama sirri tsakanin mu, karki bar kowa ya ji wannan labari. Okay, Dadi. Allah ya kiyaye. Sai da safe Dadi. Adalla, kwan lafiya. Gaida mu. Ke kuma mu shiga daga ciki. Yanzu dai ina so ku bani shawara mu karbi kuɗi a hannun mahaifin yarinyar nan ba tare da hukuma sun sani ba. Gaskiya ne oga, duk abin da kace shi za a yi. Haka ne oga, kanka na ja. Oga ina da shawara. Na sauraron ka. Ni a gani cewa tun da yarinyar nan tana nan, me zai hana ni a tura ni har gidan mahaifinta in an so mana kuɗin. Kaga ya ba mu kuɗin sai mu sake masa yarsa. Arado Allah baka da hankali. Ta ya za a yi ka tura ka gidan baban yarinyar nan ka je ka karɓo kuɗi 'yan sanda su kama ka kaga ka tona mana asiri. Oga ina da shawara. Na sauraron ka. Me zai hana mu shiga gari mu je mu saya sabon layi mai rejista. Sai mu ɓoye layi a je a kira babban ta turo mana kuɗi ba tare da 'yan sanda sun bibiye mu ba. To tun na ji shawaranku, amma ba wanda zan yi amfani da shi. Shado! Kai gida. Shaulla! Oga, Bike! ai ma. Tsare mana wannan jeji. Kai kuma dan Fulani za mu shiga gari yanzu. An gama oga. Ranka dade. A yanda na ji statement naka, wannan yaron Faruku shine suspect namu na farko. Ya zama na dole ne mu bincike shi. Amma Inspector, in kuma ba shi bane fa. Ka san fa mun ci zarafinsa kenan. Haka ne yanayin aiki. Bincike na ya fada akan kowa. Kaga in ba shi bane dole ne mu sake shi. Idan kuma masu garkuwa da mutane ne, na san dole ne za su kira. Ko? Assalamu alaikum. Ina da daɗi. Ka ji abin da faru ko?
Ranka daɗe lafiya? Wai an tsinci motan Nabila a kan hanya can hanyar digil sannan kuma yana jefi a kan hanya da ki a jiki. Kuma ba wanda ya ganta. Da aradu mu ne muka ɗauki yarinyanka Alhaji. Dan Allah ku faɗa min nawa kuke so ko nawa kuke so zan baku. Za ka kawo mana kuɗi mu sake maka yarinyanka. Dan Allah ka ku cutar min da iyata. Idan mun yanke kuɗin ɗin za mu gaya maka sai ka kai mana inda muke so sai ka zo ka ɗauki yarinyanka. Ina za ka yi muku wannan kuɗin? Ka tabbata ba ka gaya wa 'yan sanda ba. Domin in ka gaya wa 'yan sanda aradu za mu kashe yaronka. Dan Allah ka ku cutar min da iyata. Hello? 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 Ranka daɗe lafiya? Nabila tana hannunsu kuma sun ce in kai kuɗi kuma suka ce idan hukuma ta sani lallai za su kashe ta. Ranka daɗe ka kwantar da hankalinka tunda har sun fara kira insha Allah asirin su zai tono. Allah ya sa dan uwana. Barazana kawai suke yi ba za su ƙara kiran ka da wannan lamban ba amma yanzu zan tura can computer room namu za a bi diddigin ta ina wannan lamban yanzu shigo wannan naka wayanka. Ba abin da zai faru da yarka insha Allah ba za su kashe ta ba abin da zai same ta barazana kawai suke yi ma in Allah da za ta dace. Nagode inspector nagode dan Allah a sa jiki dan Allah inspector kada ya wasa ce maka Allah ya tsare. Amin. Ya aka yi dan Fulani? Yau ga ba komai aradu. Za mu wuce ba? Yau oga. Amma fa oga na kira ya babban yarinyan nan. Na gaya mishi ya kama na kuɗi. Me yasa za ka yi haka? Oga, sabon sim ne mai rejista kuma na ɓoye layin ɗin. Yanzu ba wannan ba. Dole ne mu tafi kasuwan gada. Me za mu yi a kasuwan gada kuma oga? Saboda za mu je mu yadda layin a can. Oga ba ga guri a nan ba kawai mu tire shi mu yar. Baka da hankali dan Fulani. Idan muka yadda layin a can, in suka tashi bibiyan mu, siginan nasu zai nuna musu a nan muka yi kiran. Bayan nan ba zai sake nuna musu ko ina ba sai wajen kasuwan gada. Kaga riga nan mu kuma mun yi wajajen inda muka fito. Kaga ba ruwan mu su ci gaba da neman mu. Kaga mu mun ci gaba da harkokin mu. Lalle oga kai na daban ne. Lalle kanka na ja oga. Don haka kakka sake yin wannan kuskuren. Yanzu tashi mu ce. Shikenan oga. Ka san abin da ya sa na kaka nan? A ranka shi da ban sani ba. Ina son ka gaya min gaskiyan abin da yake faruwa abin da ka sani. Dan abin da ya sa irin wannan abubuwan ba sa taɓa faruwa ba tare da sa hannun na cikin gidan ba. Kuma kaga kai abin bincike ne akan ka dan kai direban Alhaji ne. Ba laifina bane, ba laifina. Amaryata, me yasa tun da wannan ke ta miki magana kin haɗa fuska? Me yake faruwa? Ba dole in haɗa fuska ba. Wa kamar ni matar ka gare ni mata su fi ni kwalliya a gidan biki? Ai ba laifina bane, laifinki ne. Duk lokacin da nake son siya miki kaya sai ki ce ba ki kuɗi ki sayo da kanki. Idan kika je sai a baki kayakin da ba su da inganci. To dai yanzu ka duk lokacin da za ka siyo min kaya ka siyo min da kanka. Ni ai ko a yanzu ma a shirye nake. Don haka ki tashi mu tafi shagon BMT da ke kasuwar Mobi ki je ki zabi sauranki. Allah, ai ko yanzu ma a shirye nake za ka tashi mu tafi. Wow, kan da kace za ka kawo min kasuwar Mobi sai in ga kaina a kantin kwari? Wani irin siddabaru ne ka min haka? Ba wani siddabaru, ke dai ki zabi sauranki nan ne shagon BMT da kike jin labari. Bakanku. Da Yunus Mobi, da har da yan fim suke zuwa wannan shagon? Kwarai kuwa, ai duk wasu kayayyakin da kuke gani nake amfani da su a cikin fim, to a wannan shagon muke samun shi.
kai ba ma iya yan fim kaɗai ba, hatta Rabi'u Musa Kwankwaso duk wasu fararen kayan da kuke gani yake sawa, to Alhaji Bamanga BMT shi yake masa odar su. Ai Alhaji Bamanga ya gawurta, kuma ma yana so in sanar da ku wani abu, ba iya shagon nan kaɗai ba ne, akwai wasu shaguna, in kuna so ku zo mu je in nuna mu. Wannan ma yana ɗaya daga cikin shagunansu. Wanda ke kula da wannan shagon shine Alhaji Yakuba. Sannan kuma ya gawarta wajen kawo atamfofi waɗanda za su daidai da tsarin. Saboda haka ga sunan ki zaɓi sun ranki mai gida ka zaɓa wa amaryanka. Ga masu bukatar shadda kamar haka, New VIP XL, Gezna, Consideration Waterproof, XXL 30 meters, Basin Ridge, Super Truss, 12 meters, 3 meters, 4 yard, MBTX, Galila shadda da kuma kowace irin nau'in shadda da kuke bukata, za ku iya tuntuɓar Abubakar Bamanga Tukur wato Buba BMT da Director of Shadda. Za ku iya samun su ne a kasuwar Mubi layin Atamfa a shaguna masu nambobi kamar haka: Block A number 126 ko kuma Block F number 251 da kuma Block E number 197, ko kuma ku tuntube su a kan lambar waya kamar haka: 070 69 58 1765, 080 25 95 1506, 070 38 69 26 90 ko kuma 070 30 90 7850. Sai kun zo.